kar wanda ta kara wurowa da ziyara ba mai tsallakowa na kai kubul Samaila ka matsa haka mana ka dawo nan ka tsaya a dala Jumala ka koma can gefe in za ka yi bidiyo malaika ban ji ba kar ka shiga cikin za ka yi bidiyo ka koma gefe can gefe